Gaskiya dai jarumin nan ya iya comedy. Comedyn sai na yi min kyau. A sosai ko ni kai na da zan ga wannan kayan ko wallahi ni kadai na sani da shi. Gaskiya dai kam dan yana aiko da mana da sakonni iri-iri na ban dariya. Sai na kuwa. Shi ne kuwa. Kaga bala, je mana. Da Allah binci da. Wannan ba kai ne a cikin gashi kana ina kallon ka kai ne wannan? Ba ni bane wannan. Ba ni bane kwata-kwata wannan. Ba tsofa ka kalla sosai kai ne nan fa muke gani. Na gani wana amma na ba ni bane gaskiya. Ka kalla sosai fa. Ni ke ganin kamar kai. Gashi ha ba Allah ba su kama ni ba ni bane wannan ina. Ba ni bane wannan. No.